Dole ne mu shirya. Kai, ni da ragowar. Akwai harin da yake karatowa daga can nesa. Ba zuwa yake ba, Bruce. Ya riga da ya zo. Ragowar suna ina. Arthur Curry, mutumin ruwa. Shi zai biya. Shi gwamatsin halitta ne da sassan na'ura. A turance cyborg. Kamata a ce ka matsa. Barry Allen. Koma waye kake nema? To ba ni bane. Bala'i kai ne mutumin jemage? Jeran mayaka sun haɗa kawunansu domin su ceci duniyar. Sun ce haɗin kan jarumai ba zai ƙara faruwa ba. Hakan ƙarya ne. Adalci. Dan kowa. Shin me kuma wata baiwar da kake da? Arziki. Zagaye na. Maganin tawagar dantirai ita ce tawagar adalci. Mu kifafa. Tawagar adalci. Ku nemi naku a kasuwa. Da kyau ganin ka tare da mutane. Karo na biyu. Kamar dai jemage. Hago zafa ne. Wataƙila na ɗan lokaci. Mu je. Sabon kauce daga maganyasa Fassarar US Hausa Dub Studio. Ga masu neman dillancin wannan fim ɗin, ku neme mu akan lamba kamar haka: 081 0300 00735.